Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Ta kauɗi wani auren aure ne banda irin na su kumba zumuɗi don ko igiyar shanya ba za a taɓa mini in ki faɗa ba. Wai an yi miyaran nan ana sauri za a yi mishi wanka, shi ma da ya lashe miyar ya ce mun kamar ya tsotsi shuwaka. Wallahi abincin ya muni daɗi ko a tarihin girki ba ta yi mini wanda na gamsu da shi ba. Gefa ba kya jin magana so kike ki dai jefa na a rana har kina tsuke baki kamar kuliya ta tauna a shana. Dole ne manne magana an tashi an jona ni da bauna da gidan nan fili ne amma yanzu babu wajen aje ƙwariya. Sannu Allah koko jiki ya yi sami dan yin tafasa ta ne yanzu zan kirɓa ta a kirmi tun daga sakwara ta nuna dole ke batun kirɓa ne a turmi kumburin tafi iska ne sai in samu zillayin su ce banza. Koko nan gaba inda da aure dan na hango wata yar baka tana da dan hancin ta da rare har ta ce min bako in ya je gidansu ba a rufe mishi kyaure yanzu sai in kai kusa lasa tun da rabu ne mai ba mu abinci. Mata ta ce ni kuwa zai bani karas bella in sarai na da muruci markaɗe zan tayar wallahi yau gidan nan ba mai bacci kuma da bashin da na baka wallahi za ka biya ni abina. Babu fashi kin gama gobe kaya za a kai.